Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka Hausa Studio. Ummi Rahab jaruma wadda da alamu ta fito da kafar dama, inda na ga masu shirya fina-finai har sun fara yin rububinta. Mai sauraro ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shirye. Jaruma wadda aka fi sani da Ummi na, ta sake dawowa fili a masana'antar Kannywood. Duba da yadda na ga yanzu hotunanta ne suke tashe, tare da ubangidanta jarumi Adam A. Zango, wanda shi ne ya fara fito da ita a cikin fim ɗinsa na Ummi na, a lokacin da take ƙaramar yarinya. Duk da cewa jama'a da dama sun tofa albarkacin bakinsu a kan wa'yannan hotuna nata, inda aka hangi shatin ƙirjinta daidai kan nonuwanta, wanda hakan wasu da dama suna ganin bai dace ba a matsayinta na 'ya musulma. Duk da cewa irin hakan ba sabon abu ba ne a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Amma duba da yanayin ƙarancin shekarunta, wasu da dama suna ganin hakan da ta yi ko kaɗan babu dacewa a ciki, kuma laifi na iyayenta ne da suka barta ta ƙara dawowa wannan masana'anta ta Kannywood. Duk da cewa mutane na ta yaɗa jita-jita jarumanta sun yi ƙaurin suna da daraktocinsu wajen lalata tarbiyyar 'ya'yan mutane mata. Ko dai menene? Babu shakka wannan yarinya za ta yi tashe nan gaba, sai dai ba a san abin da rayuwarta za ta zama ba kuma nan gaba. Saboda duba da yadda aka ga fitaccen jarumi na masana'antar Kannywood wanda aka fi sani da Adam A. Zango, wanda shine mutum na farko da ya fara sa ta a cikin fim tun bata fi shekara 10 ba. Ya dage a fina-finansa da zai fitar na 2021 ɗin nan, ba wata jaruma bace ba a ciki face wannan yarinya Ummi Rahab. Sannan babu laifi, ga ta yarinyar Allah ya yi mata kyau ga ƙarancin shekaru. Fatanmu a nan shi ne Ubangiji Allah ka tsare ta ya kare ta daga sharrin dukkanin azzalumi, Allah ka shirya dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Mai sauraro kar ka manta kana tare da tashar Hausa Studio, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shirye.